bawa ya tuna ubangijinsa sai ya manta da kansa ya manta da waninsa. Dalilin wahala duka ganin kai. Duk mutumin da yake ganin kanshi, yanzu misali mutum da ya ganin kanshi zai tuna yana cikin talauci, zai tuna wai yana da makiya, zai tuna wai yana da ganin kanka shi zai tattaro rikice-rikice su kewaye ka, amma ka kura ubangiji ido kawai baka ganin kanka. Na zaka ga wani maki ko wani talauci? Ai Allah kawai kake duba, shi kuma Allah tausayinka da yake ji in kana duban shi ba zai bari wani maki ya zo kusa da kai ba. Shi ne duk wanda ya kusanto ka sai kwaɗe shi, sai makiya da munafukai sai ce ya jefe shi. Kaza haka suke. In mutum ya fuskanci Allah, to duk abin da ya zo kusa da shi Allah zai maganin abu. To da Allah ya yi maganin abin, waɗanda suke so su taɓa ka sun kasa sai ce ai jifa yake. Saboda sun nemi su zo sai Allah ya bige hannun. Duk sanda suka miƙo hannu za su taɓa ka sai Allah ya bige hannun, to sai su ce ai jifa yake.